kalmar da muna harkar aikin gwarawa muna lokaci muna tahiya libi akwai dai riski da cikin harkar dai yanzu da gwamnati ta ce muna mu bari mu dawo gida a taimu lafa muna a ba mu kuɗi za mu samu jari yanzu dai gaskiya alhamdulillah tunda da dai harkar dai duka yi ne aiki tunda yanzu kana nan kana samun kuɗinka fara fara ban da kuma yanzu da kuma yanzu ina da yaro uku wanda suke bayana suna tallafa idan wanda suke da niyyar yi ma ba su so su bari da Allah su zo akwai ci gaba sosai a zo a tallafa a yi aiki a samu aikin ƙasa a ci gaba saboda waccan haraka akwai risk cikin wani bibandi su tare ku su ba ku kashi ko su halbe ku to yanzu kuma kana nan zaune ka kwana gidanka ka tashi gidanka ka wuni gidanka iyalinka su ganka to wani daɗi ne fi haka idan kaga babu wani daɗi ne fi haka akwai wanda ba su da niyyar ma bari muna musu kira da kan cewa su yi haƙuri su zo su zamana nan gida in can za ka samu shika goma idan na ka samu shika biyar ta fi maka amfani sama da irin ta yadda za ka tun da aka ba kuma yanzu mun tallafa ma wasu su ma gobe su ma samu su ma ci gaba saboda annaban sa annaban a samu a yi ci gaba insha Allah abinda muna fata